da kuma abokananka ne zan ce ko kuma bayan ka akwai sakwatawa ka sa sakwatawa nan a cikin waka inji sakwatawa din nan inji saboda waka ba ta daɗi ba kai चोरा के दिल में गोरिया चले चोरा के दिल में तू चले गोरिया चले Mana hago dogo, Bantalona mani. Mana hago dogo, Sapatawana mani. Ina bidogo, Gabati naya. Ina bidogo, Gabati naya. Allah zakam da Allah hari. चोरा के दिल मेरा तू चले मुझे होगा पता तू चले वो Allah na kai da san ka ba da Allah ne ka ji wani goge zan ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu babban mai gida gaba ɗaya fa mai gida muna cikin matsala da takwakiya a garin nan dan gaba ɗaya mai gida babaji ya biya adabi komai da kowa daga tarakun wutar lantarkin garin nan duk ya rurrushe su banda safarar makamai baya da ainihin wani business da babamai gaba ɗaya saboda haka dole ne sai ka fita daga hadara ba da haka nemo mana mabuta ha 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 kai ka samu damuwa abin da nake so da kai kana tsira da kyau ba ka da kone filin jirgi ba to ba ka da wata matsala gaba daya daga nan zan shiga Hyderabad daga Hyderabad zan shiga Chennai daga Chennai zan biya baza ina dawowa kariyar mai gida babu zai ta kare gaba daya yanzu abin da nake so da kai lalle ka je ka samu abokina kwarkwar sino ka faɗa masa cewa ya gaya masoya ta lashmi lalle ta bugo min waya idan ba ta bugo min waya ba ka san me zan mata ai ba zai iya sani ba ai dole ne sai ka sai barbado man da bayanai sheke ta zan yi kai ai kuwa ba za a yi wannan sheke da ni ba kai mai gida ya ce ka gaya lashmi ta buga masa waya kai kenan kai wai me ke faruwa ne har yanzu ban ji muryar masoya ta lashmi ba ne baka samu sakona ba ne to babban mai gida gama ɗaya ka san matsalolin da ake ta fama da su a garin nan mai gida mamazin ya biya a gaba komai da kowa daga tarakun wutar lantarkin garin nan duk ya rurrushe su ta yi masoya lashmi za ta samu wutar lantarki har ta cajin waya ta tasu barbaɗo ma waya ran kai naɗe kai ba na sai ka gara ce mara kai dare ba idan ka gara ce mara kai dare sai na shege ka to ba zan ƙara mara kai naɗe da Allah a tafa masa तुमने
अब तो मेरा मेरा सपना है क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है क्या कल मशवरा अल्लाह बस मचाए मुझे खुदा अमर है मुझे खुदा माना अल्लाह तारा समयया ज़माना लादिया अल्लाह बर मुतारे मी ज़माना लादिया अल्लाह बर मुतारे मी ज़माना लादिया ya ta fa ba wa Allah nan shin wai kai ajali ne ko kuwa mutum ne dan uwana ne wai wanda kai la ilaha illallah kaga masoya ko